zanai za jingari da yi a jingari ka zanai buko ga bukoga a no tilasi foyi a tila si tilasi foyi ka da buru burukuna a foyi tunun nara da ya talisi alisiboroci ne kan yi na tunun nara nga to mo ya sukan duk gata gano mace fuka na bukodi si liman moji bukodi abono mauko guno alkibla ne kamme umo kamme aceyoma gno albla ne kammew kamme a akpe bara harboro noni lima nkaino abono jere dabara weboro nkai aga binni inni jereduko jingadi teno na allahu akbar taci y boro نغون كم مهين الله أكبر كرو تيودو دي هار برموط الله أكبر سم من كم مزا هكا برودو من الله أكبر تاتي دي كرو الله أكبر سن تبنى فاتحة الله أكبر هين كان تبنى برم الصلاة تي أندبسي صلى الله عليه وسلم

aallah kar ite ana sa akama kai cenejinasaikauka sallama gudafote akame umo kamemaan kabara anasallama hinkante tonton d yatalise doin haditi foy kna zagayaka akabara wai kunu jere yunga kunudi asara kunudi kam da ya anduka bara saadi kunudi ana handuta ci daliko de ya agano. a gano domin hadithi kantaka Ka kunuka bara a akam injingari a gano saadi kamare kunudi anyan na ba ifeman kosu ma in sisi bi Yano yanayin tsariya guno, majingari bukoga bukoka bari a na wato a si nun kamba jingare gadi an bara bugo gano nun wani aga kayan yi majingare dai a na jingar buko di a gano ya zanka an sallallahu alaihi wasallam a ce yi a jingari a kwaifokan je a najashi a jingari a gaya na najashi da gudun kpahar nwani na da misal wasallam a gunu kpahar nwani da ya da kuna sa ka zama da bakuru bai zama ba kuru a bara nga diya bisa yi ya zama yi domin da biyu ci yi kaci sallallahu aleyhi wasallam kaci dede dabbuko fosi ka zama bajin gara ga bara silamayo zama yau da yin haimato fo fo da buru da kurbai in ce fakan bose to mara asai no da in ce fakan seto di mara asai fasidin narkwai pere كيف كان نسيت لي أنا, أنا تنسه ندبنا هنسي بورو وكيف كانوا جني بوكوغا إن ركيبي كات قرآنكم ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون